To fa babbar magana, lallai babu shakka raba gaddama ya fara lallaɓa Sumayya don ta koma gidan Sarkin Gabas domin ta haife abin da yake ɗauke a jikinta, tare da bayyana mata cewa idan ba ta son ta koma cikin gidan Sarkin Gabas, za ta iya bayyana mai inda take so don ta koma ta ci gaba da rayuwa a nan wajen. Inda idan ta koma nan, za ta faɗi dawa-dawa take so ya dinga kawo mata ziyara. Raba gaddama dai ya yi farin ciki sosai, don ganin yadda ya ga matar tashi na ɗauke da juna biyu. Lokacin da ya je ya ganta a kwance a gadon asibiti, a nan dai tarar da mahaifiyar Sumayya da ke nan zaune a asibitin, tare da babbar ƙawar Sumayyan wato Ruƙayya. Inda Abba ya karasa yana murmushi a fuskarsa, karasawar shi kenan da wuya. Sai mahaifiyar Sumayya sai ta tashi ta fita, don ba ta son ta ƙara ganin fuskar Abba, kuma ta faɗa mai tun a gida. In take sai mahaifiyar Sumayya sai ta fice daga ɗakin da aka kwantar da Sumayya. Inda fitar ta kenan da wuya, sai ga shi Ruƙayya ita ma da za ta fita. A nan dai raba gaddama ya bayyana cewa ina za ki je Ruƙayya? Ki zauna mana a nan ɗin. Sai Ruƙayyar sai ta dariya sai ta ce to shikenan ba matsala, sai ta zauna. A nan Abba ya samu waje ya zauna a kan kujera yana kallon Sumayya yana ce mata, damar Sumayya kina ɗauke da juna biyu amma baki faɗa min ba. To masu sauraron mu, ku dai ku ƙara gyara zama domin jin cikakken abin da muka zo da shi a wannan shirin wato labari na. Kawai ku dai idan wannan ne farkon zuwan ku daure ku danna subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan da na kawo wasu cikakkunan muhimman rahotannin. Sai ku biyo mu domin jin abin da ke wakanu a cikin shirin labari na. Kuna da damar bayyana ra'ayoyinku dangane da wannan shirin mai farin jini wato labari na. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan wannan shirin don ganin abin da ya burge ku ko kuma abin da ya ɗau hankalinku a cikin wannan shirin. Sannan idan wannan ne farkon zuwan ku, to ku daure ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙarawa, domin haka shi zai ba mu goyon bayan